bazai bacci ba yaro da gurba sai lasa ba daga baki tauna ba hurmun baki sarautar allo sai dai gani azal sai duba o ga za a bar sanin gunwa ka ji iya bai koya ba tarare sassakar wani shege ba ta hana ayuto ba an daura sasarin an kwance sharrin su bai mun komai ba masu dariya ta mugunta in kun kije ba kwa ki gani ba o wace dama dama ya dama daurare ba zai ki daurar raba iya san ta cikin gida ga barawo ba ta ana a san ya zo ba gurgu da mai kafa bai haduwa kurma ba zai kurebe ba inda a ce ruwa da amana ba zai ci masu sun kifi ba karshen munafiki jin kunya ba za ta sayi mai kara ba wuya kasa koka ko daɗi tarin yawa ko ba ƙarfi ba bai jinkiri ka tashi ka bar mu banza ba ta ki mun banza ba shija da baya kun mai ƙarfi amsa ba ta zama tsoro ba gargajiya ƙazantar birni sarki ba zai ki fadawa ne ba Shada asuba ta doso zakara ba zai kin tara ba dadi ka sanya su sarkunne ni dai ba zan halin goge ba har ya fure take ko yaya amsar ta ba a baki na ba kowa ya shuka alkairi ya sani ba zai fadi ka su banza ba isa tana ga shawu ga kowa ba zan gani idanu na ba duk wanda bai da gausi yaya sara a rayuwa tai ba ba duka yau duka gobe sanya mai yabo wai ke ba ko da maza ake ya mata zagi ba zai kare ga jiki ba in an daga daga lalle na ƙwarya kan sa ka so a hada a wara ta na yaro a san shi ba wai wai ba na baka rayuwa ta shehu komai cikin ka bar rage dai ba wai ya gara ta kan yi da dutse dan Hausa bai ki zaurance ba duban ka ne ya badalita kai har yau kalar su ba ko datti da kalar yara ba maganganu rashin ganawa in an karo ba a ji da kyau ba labbaika ya ba isaka in ya su matakar da taro ba mugun magangari kace gausi lalle yawan ka ba dai da ba ruwa san shi ba wai wai ba na baka rayuwa ta shu komai cikin ka bar rage dai ba wai ya gara ta kan yi da dutse dan Hausa bai ki zaurance ba duban ka ne ya badalita har yau kalar su ba tono ba a jira ka sai ka zo ba ya bara mamai ababan duba ni kai nake wa sauraro gausi ba zan jira da motsin wani ba a girman rayuwa duka gausi ya mai zuwan da bai zo duba ban da mun rike kaunar kai da gaske shauda ba mi kallo ba ci guduwa da da susa bai yo wa kayan amana ba shanu ba dun gura bai ba tsirai shi matafi ba zai girwa ba ta bai ta kafe ta zo tsire in ka ga da ba mi rauni ba ta kan da ba kashi ba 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 aiki ba ki bai jaki ba iyakacin mutun dai shar ba za ya yi maka kwace san ba gaban gidan ma'allan karfe wasu sun gasa ana an tuba har ya suke ba za su ya ba mu sun gasa suna sun tuba wai jinkiri ka tashi ka mika mu ba mu kaurin hutu ba lalle na ƙwarya kai to cikin su ba da yin marshewo Ahmad ba zai gaza da yabo ba ya aina hakiya madayanci filin kashe hu ba buya ba buyan su ba buyan su na dace ba zai wuce nema ba mai firgici ka bar gigita wata ran ko ba wata wata ran ba duba da lokaci bai sawa minti yana kada dan wani ba eh ajiya amanar mai ita kowa ya ci ta bai daidai ba komai da lokaci wannan an san na shewe ne ba wai ba kai har na baya ma muka gwama ba so na zuciya muka yo ba in an daga daga lalle na ƙwarya kansa to walar da kai makiyayi kai dan magoro ba ka auro ba a tajiki a bece jin kunyar wanda ba shi ji maza tuba
atare atare an taso korare da zuciya wata so ba ni ban ya ba balle in yi lamari na shehu ba gado ba kai dan wuya ka sanya idanu dan shehu muka je muka duba baban su ta ruwa sun mance hanyar zuwan bazan dawo ba cikin da ya ji dukan kato lalle ba yakin tsami ba duk wanda ya aje zai dauka banki ba ai rashi na kudi ba maza kai ka ta da madafa so shehu ka ji ba ƙarya ba in ka ki za kai ka abarka saurin ka bai saka ka je ba batu ake na sirrin kalbi ba tafiya ta ina su ba muqaddamul wujudu usulul asal ma'adanin farkon ba kai ne ka tattare a cikin ka ba san sifar ka ko da dai ba daga sakai ka rarraba shehu ba inda zan gani ba kai ba dokar kurum a shehu muke yi in za ka bi shi ba mu ka ba neman sani asarar malam in dai a shehu ne sadan ba sabai karba ba lalle dai a karatu zai zauna kai na shehu ba dukai ba kullal mawali kai mana sada mun so ka ba alabare ba irzin mu yake kadan ya rike kai ya kunshe ka aradi ba dai da ba ni san ka ya zamo wata nan ba irga ba tattara shi da dai ba harshen gudu a boye da fili bi mul malakuta ai mana duba ya fatu wul fitwa ta saiti mai sai ta fandar rukur ba mun sha ta shehu mun ci ta shehu ba dai mutum ba ba aljamba in an daga lalle na kwarya kan sa ko ji bona rayuwar mu garanti kaunar ka ba nayi dan wani ba mu arziki muke wa maraba talauci a shehu ban nema ba na inda rayuwar mu ta tare ne ba zan ki wasa ganga ta ba wani ya rawa an motsa wani yayi an da karba wai ba su ka jaruwa ko baka so ba kai dangare na bakin tulo duk dan siya ba ya ki siya ba ba ma siya a shehu ku gane in kai ka so hakan ba wai ba in kuma ka ji za ka iya aidin rigimar mu ba arabu ba to a ta salsala ka bu shehu malam ba za ka yo kai so ba dulgun kare a she ba ya farauta na gwada shi ba ƙarya ba kafin da shehu ne ya kafa shi ka san mutum ba zai ture ba ko wace rayuwa da ake yi bar hamana cikin ka mu duba makamashin wuta sakani shi kaure ba zai zamo bango ba na ta da baya na ta dan kona harbu wanda bai a'a lalle madakata kake shehu layin ka bai bari na hauro ba bugun gaba gaban kai ta yaya mai ma musu ba zai ga da kyau ba in an ja daga daga lalle na kwarya kan sa ko wallahi shehu kai ne zira ko an bu wani ba zai kai ba wuta ta san ka na manukuna gausi kulani ba dani ba a duk sakan da kai aka motsa dukan jokunan mu ba dai dai ba hal ya sha abokin tafiya ne halin mu bai cika yi duba ba guntun ka ya fi sa'ar ka ba a gaban mu da ba zai yi ba kowa ya kama aikin gaban sa ba da sai gumi ake suna ba laifi ka san tudu ne tabbas kowa ya kan haye bai so ba kai ba girin girin ba a ganta da mai lalle ba ma kishilanta ba kai ba girin girin ba a ganta da mai mu ba ma kishilanta ba ashe da sanni sanna agwagwa har ta ishe ana kamara ba shi masani azal ko yayi shuru to sanin sa bai goyo ba kai yarda dan uwa ko kaki barhama yayi ba wai wai ba kai yarda dan uwa ko kaki shehu yayi ba wai wai ba kai yarda dan uwa ko kaki barhama yayi ba wai wai ba kai yarda dan uwa ko kaki barhama yayi ba wai wai ba kai yarda dan uwa ko kasu ko kaki shehu sai dai duba kwaɗi ba sa ki sha su yo wanka ba tan tafiyar da ta tafi gausi ne ke cikin ta ba wani ɗa ba mun gaskata ka ya Ibrahim ba zan haɗa uwa da uba ba
la sharika mai babban suna kai ne abin da wasu gano ba waje waje muna kai sakonnin ka inda ba wajen mido ba arabtaki ta jallin aske gausi duhun ba zai wuce kai ba a inda duka sauko sai bi sai godiya ana mun tuba ruyin da ba shi motsi gausi kata da shi bazan yi shiru ba an daga daga dai lalle na ƙurya kan shaka shi to isa ga mai isa take wane kai dan mutun ga aljan duba wallahi in ana jan dagar nan na ƙurya bai kishan kashi ba duba da kyau ka saka kulawa gane bara mu ba dai tawa isan sake takaita usule an yi mu bai wuce dan shi ba da zuciya ake soyayya ba kai kai an fadin baki ba zan sai na baki kunne ke shi turka turka an fitta musular sanin ba babar shiga ake yi mariga babba ba a gane ya ka fito ba ai in malami yana malam bai kan kashe uban gazama ba idan kudi ajal da sarauta ba zan yi tamburin dan kai ba mai rawanin da ba na tashi sarkin azal abadi yake tumba babutin ka ta tara kauna gaba na ka banji an shawo ba siga daban daban ka buya ga wasu na zuwa basu zo ba ka tafiyar tana miƙawa aikin kashe hu ba na rago ba irin zuwa da dan Usman ina san ka kasu ne ba wai ba irin ka ko su ba ko suna kai kanka za ka taimaka yo ɗaya ba ta ajira sai ka zo akan yi maka su ba duk jinginar waliyan Allah bangon su bai wuce kai din ba lalle isa ta tabbata gun ka fa'ul fi'al kai ne kurba duk sanda ba gare ka ake ba wasa ya zama ba ƙarya ba rigar jiki ka toshe tsiraici ne ba ya ban sako komai ba dan babu mai isa gun Allah a jiki shi bai cire kaya ba yanda ka zo kana jariri komo ba za ka sa kaya ba wannan ta sa na sauka tsirara a gaban ka ba ya karshen duba ina da gibiri ma a dama ba dai uban gidan yaro ba mugu da mugu wa ƙaryar ku zifan ku bai iso ga jiki ba a ja aka madan Usmanu ko da daban daban ba mu je ba Abdurrazaki Shewa Atiko mai san ka ba gida na rago ba dan saramu sabida mu rabu sarki na faru ba dan yau ba aje ga shakbala raba nanan gorar shi ba ruwa a ciki ba na tabbatar idan har sun so a bani ba gaban kowa ba domin mutun hali nai sai gausun ban kira yi sunan wani ba san bazan zamo bako ba shaka dairi ka turu mako wai je ka ba kai ya ji ba ai ba ido ka ji da gani ba abdal jafaru mun tuba mola ya shau sanin awal bai yaro ba ba ai ba kuso ba kai man lamuni na yaban ka bara ma gumba ba dan ni ba domin fituye dan alisi sai domin alhara zuma dan ba dan baba shaklami ne tsayayye shi ba ya kobanci ba ne fatu ta tsaya ta kare ko wata ho ba zai cin mun ba wala ya fatu wala agalaki mahir kuna gani ku yi duba sarki shakuru ya cancanta a gidan ka ban zamu ba ko ba dai durkuso gaban ka uba na baban su shehi kai mun duba na san da ne kiran dan dada ba za na tashi ba kai mun ba idan ana batun soyayya gausi ka san mu ba wani da ba mai gomma ja ku ce mani dina akwai shehi wuri ba dai ba kurna ina da abban turba da kan balalo amana ce ba anan nake shirin hutawa ahmadin yabo ba zai gajiya ba kula da mai gida na da yayi fallan ne mun zuwa sai mun zo arde lishan de fatu di kawai cire ko dai ba ayya kai je maza owa ya gaci bai saba ba owa ya bacci a yanka shi